Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jama'a barkanmu da Juma'a, da fatan Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana. Bayan haka, wannan masana'anta ta mu ta Kannywood, Allah ya sani, Allah ne shaida, muna fatan Ubangiji Allah ya kawo gyara a cikinta. Amma ina son tabbatar ma da mutane da kuma waɗanda suke ikirarin cewa sun zo ne da niyyar su gyara. Wallahi ba za su iya ba, ƙarya suke, ba za su gyara ba. Ba za ma su samu daman yin gyaran ba, saboda su ma ba gyararru ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-aqilu man bada bi nafsi. Waɗannan mutanen da suke ikirarin za su gyara a wannan masana'anta, su ma azzalumai ne masu ɗaurewa zalunci gindi. Da su aka haɗa baki aka zalunce mu, musamman mu ƙungiyar mawaƙa. Sun san an zalunce mu, sun san an cinye dukiyar mu, amma suka goya mu wanda ya zalunce mu ya cinye dukiyar mu baya. Don haka ƙarya suke, sai sun gyara kansu sannan su gyara wasu. Ba za su iya gyara ba.